na'am, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un, suratul anbiya aya ta 35. Allah ya ce dama rayuwar duniya wa nablukum bisharri, wataran sai mu jarrabe ku da mummuna sharri wal khairi, kuma wani lokaci khairi, fitnatan, duka wannan jarrabawa na. Allah ya ce wa ilaina turja'un, kuma za ku koma wa ajin Allah. Dama rayuwar duniya wataran ini naka ne, wataran kuma ya wuce a kanka. Wani lokaci ka ji zaƙi, wani lokaci ka ji ɗaci, wani lokaci tsanani, wani lokaci kuma sauƙi. Hakanan duniya tilka ayyam nudawiluha, Allah ce kwanaki da fitaccen za su rayuwa, wani lokaci talauci, ne lokaci wadata. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa wa nabluhum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un, a'raf aya ta 167. Allah yana cewa wa nabluhum, za mu jarrabe su bil hasanatin da kyaukyawa, was sayyiatin da mummuna, la'allahum yarji'un, na tsammanin za su dawowa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kyaukyawa anan shine ni'ima da samun dausayi da kyaukyawar rayuwa da huta da samun lafiya da kuma samun girma a bayan ƙasa da samun nasara akan makiya da abin da yi kama da shi ake ce ma hasanat. Amma a sayyi'at, abin da aka nufi nan masa'ib, kamar rashin lafiya, wani lokaci su corona, da kuma samun nasarar makiya a kanka, da kuma girgizan ƙasa, da kuma mummunan iska, da kuma ruwa masu zuwa su yi ɓanna, masu doshe abubuwa da abin da ya kama da shi. Amma wannan duka laifin mutane ne ke kawo wannan abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul rum aya ta 41, yana cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, wato ainihin ɓanna ta bayyana a fili da cikin teku, bima kasabat aydin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, liyudhiqahum, don Allah ɗanɗana musu ba'da alladhi amilu, a sashi abin suka aikata, la'allahum yarji'una, tsammanin za su dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala su gyara halayen su, Allah canza musu ya ba su kyakkyawar rayuwa. Ma'anan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta abin da ya kaddarta na kyaukyawa da na mummuna. Duka abin da ya bayyana na ɓanna to yana koma ga halayen mutane su koma zuwa gaskiya, su fara tuba nan take, su bar hannu da abin da Allah haramta musu, su yi gaugawa zuwa yi ma Allah da'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kafirci da sabo su ne sababin dukan bila'i a bayan ƙasa da sharri, kuma su ne hasara duniya da lahira. Amma shi tauhidi da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma biyayya ga manzon Allah, da biyayya ga abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da riko da shari'a, da zuwa da kira zuwa ga shari'a ta Allah subhanahu wataala, da kuma musu akan wanda ya saba mata a cikin shi bai dace ba, to wannan shine sababin dukan alkhairi duniya da lahira. To kuma tabbata akan wannan, kuma ai juna wasiya akan riƙon addini, a yi maju tamake ne akan kyaukyawar rayuwa, faɗin gaskiya, to za a samu ɗaukaka duniya da lahira, sannan kuma a samu tsira daga dukan abin da yake abin kyama, sannan kuma a samu ainihin kyaukyawar rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, suratul Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, yansurukum, Allah zai taimakon ku, wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah ya tabbatar da dogadogan ku a bayan kasa. Allah ka tabbatar da dogadogan mu a bayan kasa.